Littafin bugun zuciya daga marubuciya Fadila Lamido. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dada wata matashiyar yarinya ce ke rangaɗawa tsohuwar kakarta kira. Fitowa tsohuwar tayi tana ƙoƙarin gyara ɗaurin zaninta, take faɗin, na shige su ni kam, wani irin kira ne haka? Turɓuna fuska yarinyar tayi lokacin da suka yi ido biyu da kakar tata, tana faɗin, ayya Dada, don ma kin samu ina murnan ganin ki, shine zaki ce wani kin shige su? Juyawa tayi da nufin komawa. Cikin sauri Dada ta jawo ta cikin fara'a ta ce, dawo, ai ban ɗauki murya ba, maraba lale takwara. Ƙarashewa tayi tare da jawo ta jikinta ta rungume. Daidai lokacin wani farin dattijo ya shigo tare da sallama, yana ganin su haka ya saki murmushi. Cikin sauri yarinyar ta ƙwace daga riƙon Dada ta nufi cikin ɗakin. Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa wa mahaifinta ya zauna. Tana jin sun shiga gaisawa da Dada, ta koma ɗakin Dadan. Gyarawa ta shiga yi duk da cewa ɗakin a gyare yake, don Dada mace ce mai matuƙar tsafta. Gadonta luƙuiƙuye yayi tsaf kaman ba za a hau ba, sannan ta ɗau tsintsiya ta hau shara. Bayan ta gama ne ta ɗauko ɗan kaskon turaren wuta, ta nufi ɗan ƙaramin kicin ɗin Dada da ke tsakar gida. Ta gaban su Dada ta zo za ta wuce, don haka duk suka juya suna kallon ta har ta kusa isa kicin ɗin. Dada ta ce, ai ko takwara ba za ki samu rushi a kicin ɗin nan ba, don yanzu babanninki sun hana ni amfani da murhu. Juyowa tayi a hankali ta ce, yanzu ba ki kunna turaren rushi kenan? Gurin Tabawa nake samowa. Cikin rawar jiki ta nufi ƙofar gida tana faɗin, bari na je na samu. Lokacin da Dada ta komar da kallonta ga ɗan nata, gani tayi yayi shiru kanshi a ƙasa. Gyaran murya tayi, sannan ta ce, girman ɗan mutum babu wuya yanzu. Yanzu don Allah kalla yadda takwara ta girma, ko yanzu aka mata aure sai ta zauna. Da sauri ya ɗago kai, ya ce, Dada kin so sami inda ke min ƙaiƙayi. Hankalina ya fara tashi a yau, tun muna hanya zuciyata ta fara tsinkewa. Cikin kulawa ta ce, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu Allah zai tsare, babu abunda zai faru. Kuma ma ai takwarar tawa alhamdulillah, natse take tsaf, ga kunya ga tsafta. Dada akwai wani hali da na kula tana da shi wadda har yanzu ban ji kowa ya furta ba. Ban sani ba ko ni kaɗai nake gani. Kaga, bana son jajibe-jajibe, kar ka ce komai, tunda ta gama sakandire da ta samu miji a mata aure. Idan ma kana da burin ta yi karatu ne, idan ta yi aure ta yi shi can ɗakin mijinta. Nisawa ya yi, daidai lokacin ta shigo da sauri ta shige ɗakin Dada. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙamshi ya cika gidan. Dada ko hira suka ci gaba da ɗanta zuwa can ya ɗauki makullin motarsa da ke kan tabarma. Ya yi wa Dada sallama ya fice. Miƙewa Dada ta yi, ta nufi ɗaki tana faɗin, takwara, maza ki fito ku tafi, kin san abbanki bai son jira. A guje ta fito ranta ɓace ta kalli kakar tata, ta ce, kai, maimakon ki ce mishi ya bar ni a nan, ni na fi son zama gurin ki kuma. Shiru tayi kawai, ta nufi ƙofa cikin zumbura baki. Binta da kallo kaka tayi har ta ƙule, sannan ta soke idanunta tare da faɗin, duk son ki da gidan nan Asma'u, dole ki haƙura, don babanninki ba yadda za su yi ba. Ko da suka kama hanya, babu abunda take banda zumbura baki. Abbanta na kula da ita, sai dai ya ɗauke ido daga kallonta, don ya fahimci manufarta. Suna isa gida ta nufi ɗakin mahaifiyarta, ranta ɓace tare da matso hawaye. Ma'uya, kin fita da farin ciki, kuma kin dawo min da kuka, menene ya faru? Turo baki ta ƙara yi cikin kuka ta ce, mama ni fa bana son gidan nan, na fi son gidan Dada. Kuma ai dama ke da Abba kun ce min idan na ƙara sakandire zan koma can. Shiru mama tayi, tana nazari. Kafin ta ɗago kai Abba ya yi sallama. Ya shigo ganin su haka ya sa shi haɗe fuska, tare da faɗin yaya ne? Miƙewa mama tayi tare da faɗin, Alhaji ai ka fi kowa sanin halinta. Ga ta nan wai ita gidan Hajiya take son zama. Ba zai yiwu ba mama na. Idan kika yi wasa ko nan da ƙofar gida zan hana ki fita. Kin ga yau kika dawo daga makaranta, kar ki yarda wani abu ya haɗa ni da ke. Ban ce ba za ki koma gurin Dada ba, amma sai na ga yanayin natsuwarki. Yana gama faɗin haka ya fice abinsa ko waiwaye babu. Washe gari,
Asma'u ce tsaye gaban mama cikin shirinta na tafiya Islamiyya, jan wando, farar riga tare da jan hijabi. Kuɗin break mama ta miƙo mata sannan ta mata sallama ta fice. Gidan ƙawarta Zainab ta nufa cikin sauri don kar ta wuce ta barta. Suna ƙoƙarin shiga gidan Zainab na fitowa cikin farin ciki suka rungume juna cikin ɗauki. Zainab ke tambayan ta yaushe kika dawo? Jiya Abba ya ɗauko ni. Jawo hannunta tayi tana faɗin zo mu tafi. Idan mun dawo ma yi hirar dan ni tsoron bulalan Baba Idi nake. Miƙe layin suka yi har sun kusa isa makarantar. Zainab ta jawo hannun Ma'u ta nufi wani ɗan lungu. Cijewa Ma'u tayi tare da faɗin me za mu yi a lungu kuma? Cikin rawar jiki ta ce Ma'u taho don Allah kin ga wancan na zaune ɗin can ɗan daba ne. Idan yana zaune a guri ko maza ba sa wucewa ki zo mu wuce tun kan ya hango mu. Hannu Ma'u ta ɗaga ta nuna shi tare da yatsuna baki tana faɗin wancan ɗin. Bige hannunta Zainab ta yi ta ce ke Ma'u wallahi idan ya ga kina nuna shi mun shiga uku. Gudun tsiya ne da shi kuma jikin shi duk wuƙaƙe ne. Ranar fa muna aji muna karatu sai ga Baba Idi a guje sai haƙi yake wai Duna ne ya biyo shi. Tuntsirewa Ma'u tayi da dariya har tana riƙe ciki. Ganin haka ya sa Zainab ta sake ta a ruɗe ta koma jikin wani gida ta laɓe. Tsagaitawa tayi da dariyar sannan ta bi bayan Zainab. Kallonta tayi ta ce gaskiya ke muguwar matsoraciya ce. Hakan bai bani tsoro ba don haka wallahi ta gaban shi zan wuce. Ai layin ba na uban shi bane zai hana mutane wucewa. Dalla fito mu tafi. Fitowa Zainab tayi daga maɓuyarta tana share zufa. Dariya Ma'u ta ƙara tuntsirewa da shi sannan ta kama hannun Zainab tana faɗin to me yasa ake ce mishi Duna kuma gashi ba baƙi bane? Oho ni ma haka naji ana ce mai Shamsu Duna. Tafiya suka fara don haka kowaccensu ta tsuke bakinta. Lokacin da suka isa dab da shi Zainab ta sunkuyar da kanta tare da sauri. Ita ko Ma'u ƙurta mai da ido tana ƙare mai kallo. Don haka Zainab ta wuce ta bar ta a wurin. Zaune yake idon shi a ƙasa yana wasa wuƙa. Dogo ne kakkaura ba shi da haske kuma ba za a kira shi baƙi ba. Gaɓoɓin shi abun tsoro ne duk sun bi sun murmurɗe. Zai kai kimanin shekaru 33 zuwa 35. Tabo ne a jikin shi kaca-kaca. Gani ta yana ƙoƙarin ɗagowa haka ta fara ƙoƙarin ɗauke kanta. Sai dai bata kai ga ɗauke kan nata ba suka yi ido. Tsoro ne ya kama ta sosai. Cikin sauri ta kalli ƙofar makarantar. Gani tayi har an kulle. Wani sabon tsoro ne ya sake kama ta. Bata yi aune ba sai ganin Duna tayi a gabanta. Kyar ma ta fara tare da ƙara kallon wuƙar da ke hannunsa. Sai ƙyalli take. A hankali ta zame ƙasa gwiwanta a ƙasa cikin rawar baki ta ce yaya Shamsuddin ina kwana? Haɗiye wulaƙancin da ya tanazo ya yi tare da tsare ta da ido. Cikin ɗaura fuska ya ce miƙe. Da saurinta ta miƙe tana ƙoƙarin wucewa. Zo nan ta ji ya faɗa. Dawowa tayi ta tsaya tare da rintsa ido. Don tun da ya matso kusa da ita ta gane jikin shi abun tsoro ne. Gashi babu rigar kirki a jikin shi. Ta daɗe a haka. Ganin da ta yi baya da niyyar magana ya sa ta buɗe idonta. Mamaki ne ya kama ta. Domin hango shi ta yi ya koma gurin zaman shi. Idon shi lumshe kamar mai bacci. A guje ta ƙarasa makaranta jikinta sai rawa yake. A bakin gate ɗin ta tsaya. Sai ta kanta sannan ta ƙarasa cikin makarantar. Ofis ɗin Baba Idi ta kalla tare da addu'a Allah ya sa baya ciki. Don tana masifan tsoron dorinar shi. Tsugunawa tayi ta cire takalman da ta fara takawa a hankali saɗaf-saɗaf har ta wuce ofis ɗin ta shige ajin. Sai dai duk abin da take yi Baba Idi na daga can gefe yana kallon ta hannun shi riƙe da buta. Dan ya gama alwala kenan ya miƙe ya hango ta tana sanda. Kai ya girgiza sannan ya shiga tunani. Yarinyar nan bata jin magana duk da cewa mahaifinta na matuƙar ƙoƙari wajen bata tarbiyya. Dukanta ya so yi sai dai ya san halin Asma'u da tsoron duka. Dan ta maƙalƙale shi ba wani abu bane a wajenta. Don haka gara kawai ya barta. Ƙarfe 11:30 aka tashe su. Sai dai ana buga ƙararrawa Baba Idi ya aiko a kira masa Ma'u. Hankalinta bai tashi ba. Ƙawayenta ta ja su uku suka isa gurin Baba Idi. Hango fuskan shi kawai suka yi suka san lallai babu wasa. Don haka duk suka doje. Haushi sosai Ma'u ta ji. A hankali ta fara takawa har ta isa gaban shi.
Cikin girmamawa ta gaida shi sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ke Asma'u, ƙarfe nawa kika zo makaranta? Yau kin ci gidanku, ai ina kallon ki sanda kika zo. Me ya hana ki zuwa makaranta a kan lokaci? Baba wallahi daman yau ne abbanmu ya ɗauko ni daga makaranta. Yanzu fa ko gida ban je ba. Sakin baki Baba Idi yana kallon ta, ya rasa me ma zai ce mata. Shiru yayi yana kallon ƙasa, zuwa can ya ɗago ya ce Asma'u yau yaushe? Alhamis. Cikin ido Baba Idi ya kalle ta, ganin haka Ma'u ta fara girgiza jiki alamun tsoro. Rintsa ido Baba Idi yayi domin gani yayi ƙirjinta na tsalle. Addu'o'in neman tsari yayi, sannan ya buɗe ido ya ce Asma'u, kika ce yau Alhamis? Shiru tayi, don haka ya girgiza kansa sannan ya ce Allah ya shirye ki. Har ta fara tafiya ta ji muryar shi yana cewa ai zan ga baban naki. Tsur cikinta ya kaɗa. Cikin sauri ta juyo ta tsugunna tare da faɗin me kace? Je ki kawai, ba da ke nake ba. Maraicewa ta idon ta cike da hawaye ta ce Baba don Allah kar ka gaya wa Abba. Wallahi daga yau na bari. Shiru kawai yayi yana kallon ta, don bai cika son yin doguwar magana da ita ba. Duk da yarinya ce ƙarama, tana matuƙar burge shi saboda saurin ɗaukan karatu da an biya da ta ɗauke shi. Ƙiriniyarta kawai ke haɗa shi da ita, domin duk faɗin makaranta ba wanda bai san da zaman Ma'u ba, saboda tsokanar tsiya. Ƙara ɗaura fuska yayi sannan ya ce naji. Jikinta a sanyaye ta isa gurin ƙawayenta da suka yi tsaye bakin makarantar suna jiranta, don duk ɗaliban sun wuce. Su kaɗai suka rage. Tana shiga cikinsu ta manta da zancen wani Baba Idi. Labarin haɗuwanta da Duna ta fara basu. Ahmad da Fati ne suka yi ta kwasan dariya da suka ji Ma'u ta tsugunna ta gaida Duna. Ita ko Zainab ƙara ruɗewa ta yi. Cikin sauri ta nufi lungu da ta so bi ɗazun tana faɗin ni dai sai kun taho. Ba su hana ta ba. Tafiya suka fara suna ci gaba da zancen Duna. Rahama wai me yasa ake ce ni na ga bai yi baƙin da za a ce ni fuskar shi wallahi kyau ta min, cikin shi ne kawai ya bani. Awu ke har kallon fuskan tashi kika yi? Ni ban taɓa mai kallon ƙurilla ba, don baya son a kalle shi. Amma na ji mutane na cewa wai karen shi ne baƙi ƙirin, shi yasa ake kiransa Shamsu Duna. Hannun Rahama ta riƙe sannan ta ce to wai me yasa baya son a kalle shi? Oho ni ma ban sani ba. Fati ce ta kalli Ma'u ta ce ke fa kin cika tambayan tsiya. Idan kin matsu ki je ki tambaye shi. Murmushi kawai Ma'u ta yi. Shiru suka yi har suka isa gurin da ta gan shi ɗazun, sai dai yanzu babu kowa a wurin. Raba ido Ma'u ta fara, duk ta waiga babu alaman. Cizon yatsa ta yi sannan ta ci gaba da tafiya. Sun wuce wurin da kaɗan suka hango shi jingine jikin wani gida, ya rufe fuskan shi da hula, da alama bacci yake. Cikin sanda suka wuce shi. Ja Ma'u ta yi da baya tare da faɗin kaish na manta zobe na aji, zo ku raka ni na ɗauko. Fati ce ta ɓata fuska sannan ta ce gaskiya ki bari da yamma kya duba. Sakin hannun Rahama Ma'u ta yi sannan ta ce ku je sai na zo, don ba zan iya zuwa gida babu shi ba. Abba ne fa ya sayo min shi a Dubai. Da haka ta musu wayo ta koma baya, sai da ta bari su Rahama suka ɓace da ganinta, sannan ta tsugunna ta ɗebi dutsuna ta madaidaita guda 3. A hankali take takawa jikin gidan da ke kallon shi ta nufa. Ta shige ɗan wani lungu da ke tsakanin gidajen guda biyu ta laɓe. Dutsen ta ɗaya ta ɗauka sannan ta yi saitin Duna.